ku danna subscribe kana ku danna kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauki. Sarauniya ta koyi ta kinki zan yanzu wa zai tsananta kallon yanzu ijiyar shi ta tsiyaye kullum na faɗa na ƙara cewa kina aina san ba ni manta alkhairi idan yayi yawa auna kin min abin da zai ce ke ma da kin tunana ƙaunar kekin da samin ‘ya'yanta sun yi huda ba zan shiru ba ni dai akan ki sai an kira ni suda kai gaskiya al'amari na so akwai wasu da kayi ga so akwai wuya gaki akwai wuya shi ya abin yake yi ni na fahimci ƙauna kishi take sakawa aka ba da yarda ba abin rabewa na maza ki amince ki ba da komai yanke da cewa ki ce sarauniya ce masoyiya sun yi daga ce masoyiya ta baki zuciya masoyiya ta ki ce masoyiya ta marasa ki masoyiya ta dole na zane shi da fin so na ki da wuya ta zan jure kalmomin da kike min ne nake yin hada kwakwalwa ta da je su zama da mini shaida malin ba ka so ne ba ya yin tsada ai sabuwa da ke san ki zuciya guda ki tunani da ke kowa